Salma. San da zuwa. Aba Salma. Wake yaushe zaki hankali? Wannan wace irin kazanta ce Salma? Ku ba ki kai kika bar min gida a kasance. Wannan wace irin rayuwa ce? Yanzu ko kunya ba kya ji ki bar jikinki a kazance haka? Wai Salma baki san tsafta cikin imani ba ce? Wai menene ya faru ne da za ka shigo ka rufe ni da kishi? Wannan wace irin rayuwa ce? Ni ba zan iya, ta yaya zan iya kusanta da Salma a kazance a haka? Gaskiya na yanke shawara Salma aure zan kara kawai. Cikin masifa kullum zan kasance. Ni ma mata ta ba za ta zo zan samu mata ta cikin tsafta ba ta. Ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe. Fatima. Ina ɓaya haka. Yana ninka cikin damuwa. Na Fatima abubuwa ne sai a hankali. Me ya faru? Fatima matsalar matata. Matata kwata-kwata ba ta da tsafta. Abin yana matuƙar damu. Fatima in kika ga na ga mace da kwalliya. Ba gidana ba ne sai dai in na fito waje. Yanzu maganan nan da nake da ke fata kin fiye min mata ta sau dubu. Ina sarki yallaɓai dole ka shiga damuwa amma ni ina ganin ƙarin aure ba shine mafita ba. Me yasa? Don kayanka ya tsinke a gindin kaba. So akwai wani Dr. Muhammad Sudan idan ba za ka damu ba zan baka adireshinsa ka kai matanka wurin. Insha Allah duk wata matsalar da kake fuskanta gaba ɗaya shi zai kawo maka ƙarshen wannan matsala insha Allah. Yana sai da kayan gyara jiki da su waye ma duk yana da su. Yanda kake so matanka ta kasance insha Allah haka za ta kasance kuma sai ta fi ma kowace mata a cikin matan nan hatta ni din da kake cewa wai na fita a wurin ka wallahi sai ta fi ni ma. Allah Fatima. Allah kuwa kai dai zan kai ka gani da bakin ka zaka ga ya mutu. To ba komai za mu je insha Allah. To insha Allah ga wani abun da ya kawo. Alright to shikenan na gode. To na barka lafiya sai. Alright to sai gobe. Na gode sosai.